wata shekara an ce Rasha da Amerika suna ta shirye-shirye za su duniyar musulmi rotse. Cikin watan Sha'aban aka yi taro a SAS da limaman jihar Kano gaba ɗaya. Da gama aka ce a yi addu'o'i a kula. Wazirin Kano Allah ya ji kansa ya yi Malam Isa Waziri da ya miƙe sai ya ce ai Rasha ba a bar tsoro ba ce, kuma Amerika ba a bar tsoro ba ce. Abin tsoro shi ne mu duba abin da Allah ya ce da mu. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi alghurur. Wannan kawai shine abin tsoro a gurin. Kar mu yadda duniya ta ruɗe mu, kamar dai bule ya ruɗe mu. Inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwa. Inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir. Duk malamai wannan za ku kula. In aka tsaya akan wannan ba wani wanda zai firgita ka a duniya. Yace amma ba magana nake a mazuna na malami ba, ina magana ne a mazaunin mai nasiha Qur'an. Haka yace, ina magana mai nasiha Qur'an. Wannan ya kamata a kula. Aiwa al'umma annabi jan a ja al'ummarsa a kai mata shi inda a kai ta inda annabi alaihi ke so.